sunana Ibrahim Bala. Na farko dai na taka matsayi biyu ko ina matsayi biyu a cikin wannan shiri da ake ɗauka. Mai bayar da umarni sannan kuma taka rawa wato ma'ana jari. Sannan kuma sunan wannan shiri kina da aure. Wacce ta shirya wannan shiri ita ce Aisha Usman Jos. Ƙarƙashin kamfanin Isha Shirin.